to amma mutane da yawa sai suka kasa da wannan hadisi na Ummu Salma da makamantan wasu hadisan wanda suke ishara zuwa kebance wato Imam Ali da Fatima az-Zahra da Al-Hasan wal-Husayn da wannan martaba to shine suke tabbatar da cewa a wannan khasawan annabi alayhi salatu wassalamu ake fada ba ana nufin matansa ba domin inda matansa ake nufi da Ummu Salma ba za ta nemi shiga cikin wannan bargo kuma ba ko kuma ba ma sai ta nemi shiga ba annabi zai nemo yace to kai ma Ummu Salma ta ho ki shiga iskar da ita cikin wannan bargo sai wasu masu nuna cewar lalle ai annabi ya kibari Ummu Salma ta shiga cikin wannan bargo ne saboda kamar ita ba muharraba bace ga ainihin Imam Ali shine dalilin da yasa bata shiga cikin bargo wanda wannan kuma bai zama wato hujja mai karfin da za a rike ta a ce shine abin da ya hana wato daga annabi ya riga ya ware wannan to ala ayi halin dai ahlul baiti a cikin istilahi na ainihin wato musulunci sune Fatima az-Zahra da Ali da Hassan da Husaini da kuma ainihin wato ainihin zuriya ta manzon Allah alaihi salatu wassalam sune ahlul baiti a wancan zamani an fadi ahlul baiti abinda ake nufi na Fatima az-Zahra da Imam Ali da Hassan da Husaini a zamanin da ayo suke sauka idan muka yi iltihaki kuma da zuriyar annabi da suka fito ta jikin Fatima az-Zahra mukan kira su duka a cikin alayen annabi wanda asalin wannan kalma ahlu ce akai hazafin hadin nan ta koma alif ce kuma ahlul baiti kamar yadda malamai suka nuna a ciki to ainihin ahlul baiti suna da mazaya daban-daban da martabobi wanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana wannan manzilar tasu ta wato zulqurba kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya dorawa mutanen duk duniya gabaki daya a ciki har da sahabban annabi cewa qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba qurban nan na annabi sallallahu alaihi wasallam Fatima az-Zahra ce da Imam Ali da Hassan da Husaini wanda duk halittar duniya ba wanda ba a neman shi da wannan ainihin mawadda da addinin manzon Allah Allah yake nema a hannun harshen manzon Allah ya faɗa cikin Al-Qur'ani ba wannan shine kaman ajrul risala kaman wani abu ne wanda yake bashi ne akan dukkanin wanda ya shaida Allah ɗaya ne kuma manzon Allah manzon Allah ne ba a neman komai a hannun kowa na lada ya baiwa manzon Allah sai aka ce illal mawaddatu fil qurba an yi istisna'in wannan mawaddal qurba din nan mawaddal qurba din nan manzon Allah zai nemi wannan a hannun dukkanin wanda ya shaida da Allah ɗaya ne manzon Allah ne sannan ahlul bait sune dai wa'annan dai guda biyar din nan sune wanda manzon Allah ya ƙara bayyana su lokacin da Allah ya saukar da ayatul mubahala ayatul mubahala lokacin da nasaran najran suka ci gaba da jayayya da manzon Allah akan cewar lalle manzon Allah alaihi salatu wassalam sun fi annabi gaskiya shi ba shi da gaskiya a cikin abin da ya zo da shi su suke da gaskiya akan abin da suke kai karshe Qur'ani ya kiran su zuwa ga mubahala mubahalan nan shine wata tsayuwa da za a yi ga ni ga ku mutaro Allah ya faɗi yadda za a yi mubahalan fa qul ta'ala nadaw abna ana wa abnaakum wa nisa ana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa naftahil fa naj'al lillahi al-kazibina to lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ta mubahala Allah ne manzon Allah ya kirawo wato ƴaƴansa su ma su kirawo ƴaƴansu su kirawo matansu su ma ya kirawo matansa matan anan shine manzon Allah ya zo da Fatima az-Zahra ka zo da matar da tafi kowace mace daraja a wajen ka ya Rasulullahi macen da tafi kowace mata daraja ba ana nufin mata aure ba sannan ka zo da kanka su ma su zo da kansu Imam Zamakhshari da ya zo karkashin wannan aya ya ce to anan maziyya ta Ali bin Abi Talib take tunda Allah ya kina shi nafsur rasul to babu wata halitta a ban kasa da za ta yi daidai da shi tunda har Allah ya kira shi shirin manzon Allah ne da shi da manzon Allah abu ɗaya ne nafsu na manzon Allah shi ya kira shi anan wa anfusana wa anfusakum ta'alu nad wa abna ana wa abnaakum sai manzon Allah ya dauko Al-Hasan wal Husain su ne ayyan manzon Allah da nassin wannan aya
wani sa'a na wani sa'a ku ku zo da matan ku wanda kuke ji da su a wajen ku kuma mu zo da matan da muke ji da su wanda suka fi ko matar da tafi kowace daraja sai aka ga ya zo da Fatimatu Zahra ba wata matar sa nan da ta zo sannan ku zo da kanku ba wai ku turo wani ba mu zo da kanmu sai aka ga da kansa din ya dauko Ali domin me malamai suka ce to mun duba mun ga cewa an ce yazo da ƴaƴansa yazo da matan da suka fi kowace daraja sannan yazo da kansa to ƴaƴa sai mu ga ya ɗebo Hassan da Hussein mun san su wannan su ne a cikin ƴaƴa mata kuma da aka ce mata sai mu ga kawo Zahra sai da Zahra sai mu ga ita ce wannan nisa ana din nan da ta fi kowace daraja an fusana kuma sai mu ga ya zo ba shi kadai ba sai zo da Ali to mun san Ali baya cikin ƴaƴa baya cikin mata to lalle mun same shi ne a cikin an fusana saboda ka nafsur rasul anan ma sai ya zamanto cewar manzila ce ta su hamsa ashabul kisa'i ta kara fitowa a wannan mubahala ta nasaran najran wannan askafun nasrani yake cewa wallahi kar mu yi wannan mubahala idan muka yi mubahala da muhammadu naga fuskokin da in ya roki Allah ya narkar da waɗannan duwatsun wallahi Allah zai narkar da su naga fuskoki ya ga fuskokin Imam Hassan da Hussein da Imam Ali da Fatimatu Zahra sune wujuhun da ya ambata yace ya ga fuskoki masu haske wanda waɗannan haskokin da za su roki Allah ya narkar da duwar wutsun da suke maka su zama ruwa to za su narke saboda haka kanmu saboda haka wannan askaf din nan babban malamin kristan nan ya fito ya dinga cewa ya Muhammadu la tal'anna ya Muhammadu la tal'anna yana daga murya yana burari yana kururuwa ya Muhammadu karkala an ce mu to daga nan ne mu gane wannan manzila ta ashabul kisa'i abu na uku shine wasiyar annabi da yayi da su inni tarikum fiikum istiqra'i kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan ba'di lan tadillu ba'di abadan wannan hadisi babu abin da ya kai shi bayyana manzila ta ahlul baiti na bar muku abubuwa guda biyu masu girma littafin Allah da kuma ƴaƴan gidana lokacin da Allah yake saukar da alqur'ani annabi ya san qur'ani shi kadai in an saukar da shi mutane ba za su iya shiryuwa ba sai da wanda yake bayyana alqur'ani domin qur'anin ba zai yi magana ba saukar da alqur'ani ba zai nuna cewa qur'ani zai iya kirawo kai ce zo in shiryar da kai ba akwai wanda yake bayan an saukar da littafin kuma a sauki shi ma wannan zama wanda Allah ne ya aiko shi tare da alqur'ani domin ya bayyana wa mutanen me ya alqur'ani sai ya zamanto shine annisan al-lisanul qur'anun natik shine ainihin wato harshen alqur'anin mai furci wannan alqur'ani gashi a rubuce wannan kuma qur'anin da yake bayyana wannan alqur'ani din shine manzon Allah alaihi salatu wasalam hakika mun san karo maka da wannan ambato inji Allah yake ga yawa manzon Allah litu bayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim don ka bayyana wa mutane abinda aka saukar musu idan illa ta bayanin alqur'ani dole sai akwai mutumin da zai bayyana alqur'ani shine manzon Allah to haka bayan tafiyar manzon Allah sai an kuma samu waye wannan alqur'anun natik din wanda zai ci gaba da bayyana wa mutane meye alqur'ani din ba barin alqur'ani su ce qur'ani ya ishe su ba za su rike alqur'ani ya ishe su qur'ani ba tare da wanda zai bayyana alqur'anin ba qur'anin ba zai iya yin bayani ayoyin su ce za su gaya wa kowa kansu ba dole sai akwai alqur'anun natik to shine manzon Allah ya ce tunda ni na zama ni ne mai bayyanawa gashi kuma yanzu zan tafi inni tarikum fiikum na bar muku abubuwa guda biyu da za su zamanto su ne halifofina su ne masu mahimman bayana za ku riƙe alqur'ani a matsayin littafi na shari'a da kuma ƴaƴan gidana wanda su za su bayyana muku su ne halifofina bayana su za su bayyana muku alqur'ani mutukar kun yi riko da su biyu ba ku ce kun bar ƴaƴan gidana ku riƙe alqur'ani ba domin ba za ku shirya ba in ku riƙe alqur'ani kun bar ƴaƴan gidana domin ba za ku gane abin da ke cikin alqur'ani ba sai ku riko da su ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di sai kun yi riko da su biyu
za ku shirya bayana. To saboda haka anan ajiye ƴaƴan gidan Annabi, a bar su a kai riko da su domin shirya. To ba zai shiryar da al'umma zuwa inda Allah da Annabi suke neman kowa ya je wajen, bai zaman to ya samu wannan shirya. To a yau duk karkatar da akalan mu tana komawa zuwa ga wa'annan masdarin wannan hadisi, wanda yake yana da wato masadir daban-daban. Adadin sahabban da suka rawaito wannan hadisin ma sun haura mutum 33. A wata ruwayoyin ma sun haura sun kai ɗaruruwan sahabbai wanda suka rawaito ainihin wato wannan hadisi ne mutawatir, wanda babu wanda yake kokarin cewar wannan hadisin cewa yana da wata illa kwaya daya, illa kokarin wasu na kawo kishiyantar wannan hadisi a ce inni tarikum fi kuma sikalin kitabillahi wa sunnati. To sunnonin Annabi, in babu wanda zai bayyana maka menene sunnan Annabi, ba za ka iya fahimta a Qur'ani ba har ila yau. Domin kamar kishiyanta aka yi wannan hadisi na itra, aka kawo kuma hadisin da yake magana akan cewa kitabullahi wa sunnati. To menene sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ashe mutanen gidansa ba su ne za su bayyana sunnonin Annabi ba ciki da waje? Ba su suka yi wa Annabi sanin da ya kamata su san a san shi ba? Hatta wajen sifofin Annabi, sahabbai ba a ruwaitar wanda zai iya bayyana sifofin Annabi. A hannun Ali bin Abi Talib ake ruwaitar sunnoni da kamanni na manzon Allah alaihi salatu wassalam, kamar yadda malamai suka ainihin bayyana. To saboda haka a takaice, khulasatul qaul shine haqiqa wato ahlul baiti su ne suke dauke da wannan daraja ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya tsarkake su ya kuma tafiyar musu da ainihin dauda, kuma sannan ya tsarkake su tsarkakewa. Wa'annan ahlul baiti da muke magana akan su sune dai kuma wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wajibtawa musulmi gabaki daya, tun daga sahabban Annabi har zuwa ƙarshen duniya. Duk wanda ya shaida Allah ɗaya ne, manzon Allah ɗaya ne, yi musu salati a cikin sallah da kuma kasancewa a haka. Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani faɗinsa da cewar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi salati, ya ku wanda ko ba da gaskiya da Allah ku yi masa salati kuma ku yi masa sallama. Anan sahabbai suka tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya rasulullah, mun san yadda zamu maka sallama, assalamu alayka ya rasulullah, amma ba mu san yadda zamu maka salati ba. Wallahi Allah ya karanto musu salati ibrahimi, wanda yake fara da Allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammad har zuwa ainihin wato karshen salatul ibrahim lalamin innaka hamidum majid. Anan manzon Allah, Allah be manzon Allah ya nuna siga da za a yi masa salati, ya nuna cewa za a ce Allahumma salli ala muhammadin ne wa ala muhammad, babu ambaton kowa a ciki bayan manzon Allah da alayin gidansa. Anan ma manzon Allah ya bayyana martabar da manzilar wa'annan alu da muhimmancin su daga wajen Ubangiji, wanda kowane musulmi sai ya musu, sai ya bauta wa Allah da yi musu salati. Har Imam Shafi'i yake magana akan wannan sadar da yake cewa ya ahla baita rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimi sha'ni annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. To da wannan ainihin kalmomi ne muka zo kan khatma akan tsayuwa akan wannan, kuma zamu dora gaba insha Allah. Assalamu alaikum.